gashi ku ji me yake faɗa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Abdurrahman, ya ibada ya iyalai kuma, to da fatan Allah ya karba ibadojinmu, Allah ya karba, masha Allah. Wallahi wannan bayani da kai kamar a gabanka ake yi, domin kaga wayannan mutane da na turo maka, ni ma na zo gida, na gane ran da na zo gida da daddare da safe abun ya faru, dan a gabanmu do aka yi wannan abu. Wato 'yan sa kai ne suka bi su, wallahi na gaya maka ɗaya daga cikin 'yan sa kan na harbin da suka yi masa harshashi a rigarsa ta fi guda 50, ruwan harshashi kawai ta huhuda amma babu albarushi ɗaya da ya taba sa. Suka samu suka kamo su suka zo da su cikin gari. Wallahi Abdurrahman, ina gaya maka on the spot nan take manyan barayin nan suka kira kwamandan sojoji na tsafe. Abun da zai daure maka kai, tsafe mada tana karkashin Gusau local government, dan tsakanin mada da shi ainihin babban birnin Gusau gaba ɗaya bai fi kilomita 20 ba zuwa 18. So mada suna da ainihin sansani na sojoji nasu a cikin garin mada, amma abun takaici shine sojoji daga garin tsafe barayi suka buga musu waya ga 'yan uwansu nan an kama za a kashe a mada, saboda haka sun musu alkawari za su ba su miliyoyin kuɗi a je a karɓo su. Nan take kwamandan tsafe ya tada sojoji ya turo su garin mada a zo da gaggawa a karɓa wayannan barayi da aka kama a tafi da su. Wallahi Abdurrahman, abun mamaki gabanmu ake sa'insa, dan sa kai yana jan barawo, soja yana jan barawo zai sa shi cikin mota su tafi da shi. Wallahi nan take wani dan sa kai ya sa wuka ya fille ma ɗaya kai nan on the spot gaban sojojin. Sojan yayi kukin din bindiga zai harbi dan sa kan ɗaya cikin waɗanda suka kamo su. Dan sa kan ɗaya ya ce wallahi to bari in gaya maka, idan kai kukin din, idan ka harbe ni bindigan nan bata kama ni ba, wallahi kai kuma zan kashe ka, nan bara ka motsa ba sai na kashe ka. Dalilin da yasa sojan nan bai harbi ba kenan. A gabanmu aka yi wannan abun Abdurrahman. Sannan bindigan da aka karba, wallahi nan take wasu tawaga daga cikin Gusau suka yi hilos guda 4 suka shigo garin ma da suka zo suka karba bindigar. Bindigar suna magana ɗaya, bindigar ta kai miliyan 7. Bindigar da aka karba a hannunsu, sojojin ma mamaki suke yi, ina wa'annan 'yan barayi suka samu wannan bindiga. Nan take kwamandan da ya zo daga Gusau ya ba ainihin shugaban 'yan sa kai din naira 50,000, ya ce don Allah ya yi haƙuri da yake akwai yaron su ɗaya da ya samu rauni cikin 'yan sa kan yana asibiti ana treatment ɗinsu. Shi kansa sojan da ya zo daga Gusau, kwamandan sojoji na Gusau, faɗa ya ta yi, ya ce ai irin wannan helin ɗin shi ya kamata a yi, a ƙara masa ƙwarin gwiwa akan irin wannan al'amari da ya yi. Ya ɗaure musu gindi ya ce su ci gaba da aikinsu, in Allah ya yarda za su ba su dukkanin kulawa, abun da ya kamata su ba su za su ba su. Amma abun takaici da bakin ciki Abdurrahman, wai sojoji daga garin tsafe su za su taso su taho wai a ba su wayannan mutane su tafi da su, suna jan su 'yan sa kai suna ja gaban mu fa abu ya so ya zama tashin hankali. Wallahi nan take aka kashe su. To yanzu maganar da nake da kai Abdurrahman, wallahi ga 'yan sa kan na wajen mutum 50, yanzu haka maganar da nake da kai mashin ya fi 40 sun karo garin mada. Yanzu haka 'yan sa kan sama da mashin 30 su kuma sun fita suna can bayan gari. To an ce dai su barayin sun koma, ba mu san abin da yake faruwa ba yanzu. Allah dai kai mana mafita, ka kawo mana sauki. Nagode Abdurrahman. To kamar yadda kuka ji